Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a wannan lokaci. Yau muna ɗauke muku da wani labari mai taken rundunar sojojin Najeriya ta yi martani ga shugaban ƙasar Burkina Faso. Suna masu cewa kada ka kawo mana rudani a cikin ƙasa, ba za mu yi juyin mulki ba. Suka ci gaba da cewa al'ummar Najeriya sun fi son mulkin dimokuraɗiyya fiye da mulkin sojoji, saboda 'yan Najeriya suna goyon bayan shugaba Bola Ahmad Tinubu 100%. Rundunar sojojin Najeriya sun bayyana suna goyon bayan ci gaban ƙasar Najeriya, kuma su ma suna sane da irin halin da al'ummar Najeriya suke ciki. Sun tabbatar suna biye da dukkanin abubuwan da ake yadawa akan wannan bawan Allah Ibrahim, shugaban ƙasar Burkina Faso, da yake yi wa al'ummar ƙasarsa domin bunƙasa ƙasar da gina al'ummarsa. Haka zalika su ma a takura suke, kasancewar 'yan siyasa ba su cikakken kayan aiki da suke bukata domin kawo ƙarshen matsalar tsaro da ake ciki. Kwana 30 za a iya magance matsalar tsaro a Najeriya. Allah madaukakin sarki ya zaunar mana ƙasar mu lafiya da dukkanin ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya, ya saukar mana da albarka, ya saukar mana da damina mai kyau. Shugaba Bola Ahmad Tinubu ya ɗora su a bisa turba mai kyau, ya taimake shi, ya sanya albarka cikin mulkinsa, ya ba shi ikon kyautatawa al'ummar ƙasarsa. Wassalamu alaikum.